Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa. Sannunmu da fara saduwa a cikin wannan tasha mai albarka. Insha Allahu a wannan tasha za mu kawo muku darasi a ɓangaren koyon YouTube. Insha Allah za mu kawo muku darasi daki bayan daki. Da farko dai sunana Ibrahim Yusuf asalin sunana, wanda wannan tasha ta mai albarka take ɗauke da suna Ibrahim10 wanda shine asalin nickname ɗina kenan wanda ake kirana da shi. Insha Allahu yanzu za mu ɗan fara ba da amsar wasu muhimman tambayoyi wanda za ta iya yiwuwa wani yana da wannan tambayar a cikin ransa, amma kafin a fara abin ya kamata a ce ya san amsar waɗannan tambayoyin nashi. Idan ma kana da wani abu wanda kake so ka tambaya kuma ba a faɗi amsarsa a cikin wannan bidiyon namu na farko na gabatarwa ba, to za ka iya yin magana a comment section domin a amsa ma wannan tambayar taka. Da farko dai ita YouTube manhaja ce wadda ake ƙirƙirar videos kenan, shi yasa kuka ji an ce YouTube for creators. YouTube for creators kenan. Manhaja ce wadda za ka iya ƙirƙirar videos naka na kanka wanda za ka ɗora, wanda har idan ka cike duka ƙa'idojin da YouTube ɗin suka gindaya za a fara biyan ka kuɗi. To shin me ya kamata ka mallaka kafin ka fara yin YouTube kenan? Na farko dama gaskiya abin da ya dace a ce mutum ya fara mallaka idan yana da dama ita ce kwamfuta. Sabida me? Sabida kwamfuta ta fi daɗin aiki a ɓangaren yin YouTube kenan, ɓangaren yin managing na YouTube kenan, wajen yin uploading da dai sauransu. Amma dai kamar yadda kuka ga mun rubuta a title na wannan bidiyo, mu za mu yi darasi ne akan iya waɗanda za su yi amfani da wayar Android kenan, ko ma za ka iya yi da kwamfuta, shi ma za ka iya yi tunda dai duk wajen abu ɗaya ne. Tunda su kamfanin YouTube sun sauƙaƙa, akwai browser da za ka mayar da dashboard ɗinta kamar na kwamfuta. To ka ga mai kwamfuta ma dai zai iya ya tsaya ya saurari darasi domin duka abin zai rinƙa tafiya ne a mizani ɗaya. Saboda da waya da kwamfuta ba wani bambanci, amma idan so samu ne a ce kana amfani da kwamfuta, sabida browser Google Chrome a kwamfuta ta fi daɗin aiki. Amma a wayan ma duk wanda baya da wannan ɗin kwamfuta, kafin Allah ya sa ya samu zai iya yin amfani da wayar Android kenan. To mu je kai tsaye bayani, menene amfanin YouTube? Kamar yadda muka gaya muku, shi YouTube, su kamfanin YouTube ba sa taɓa biyan mutumin da yake ɗebo kayan wani ya saka a cikin wannan YouTube ɗin nashi. Wai don ka buɗe channel ka ce ba za ka ɗauko kayan wancan da na wancan ka haɗa ka zo ka ɗora su akan wannan tashar taka don ka samu kuɗi. A'a, YouTube ba sa wannan. YouTube for creators. YouTube ne domin masu ƙirƙira. Kai za ka ƙirƙiri kalar content ɗinka, sannan ka ɗora shi a kan tasharka, sannan idan ka cike ƙa'idoji za ka rinƙa samun kuɗi da wannan tasha taka. Su YouTube, ƙa'idojin YouTube a yanzu shine sai ka cike subscribing 1000 da kuma awanni 4000 kenan. Waɗannan subscribing 1000 da awanni 4000 nan, in dai ka tsaya ka dage ka jajirce, ba wani wahala ne da su ba. To wannan shine ƙa'idar da za ka fara cikewa, wanda daga baya bayan ka cike waɗannan ƙa'idojin za ka tura wa YouTube tasharka, idan sun karɓa tukunna a fara biyan ka. Kuma ƙa'idar YouTube suna biya duk wata ne. To shin menene payment na farko biyan da YouTube suke fara yi? Farkon biya da YouTube suke fara yi shine naira 100,000 kenan a kuɗin Najeriya. Shine naira dala 100. Dala 100 kenan a kuɗin America, wanda yanzu a kuɗin Najeriya ina tunani naira 80,000 ne ko zuwa 90, da yadda dai farashin dai dalai yake hawa kenan. Tunda wani lokacin yana iya kai naira 100,000 a dala 100 kenan. Don akwai lokacin da dala ta kai wannan mizanin na dala 100, 100,000, shi yasa kuka ji na ce 100,000. To YouTube hanya ce wadda za ka rinƙa ƙirƙirar bidiyo kana ɗorawa, YouTube suna biyan ka. To kafin ka fara wannan YouTube ɗin, me ya kamata ka mallaka? Na farko ya kamata ka mallaki wayar Android wadda take da daidai misali, ba wai ƙasa ba dai, wadda za ta ɗauki Gmail account, domin ba za ka taɓa buɗe channels ba sai kana da Gmail. Sannan ba za ka taɓa buɗe Gmail ba sai kana da waya wadda take ɗaukan Gmail. Waya wadda take ɗaukan Gmail. Idan ka samu waya wadda take ɗaukan Gmail tana da irin 4GB ɗin nan haka, sannan kuma tana buɗe Gmail, to ita ce za ta baka dama ka buɗe Gmail domin ka buɗe tasha kenan.
Insha Allahu a darussukan da za mu yi na gaba za mu nuna maka yadda za ka buɗe Gmail, ka buɗe channel da yadda za ka kula da YouTube ɗin naka. Wannan ita taƙaitacciyar gabatarwa ce da kuma son jin me kuke so ku sani kafin a fara wannan darasi na YouTube domin masu koya. YouTube for creators kenan. Ga duk mai wata tambaya wadda yake da ita a darasi na farkon nan zai iya zuwa ƙasa gurin comment ya comment ga abin da yake buƙata ya sani dangane da YouTube. Ga abin da yake buƙata ya sani dangane da YouTube. Akwai wani abu da ya kamata ku sani. Ita YouTube fa manhaja ce wadda in ka tsaya in ka jajirce insha Allahu za ka kai wani mataki wanda mutane ba sa tunani. Idan ka tsaya kai duba zuwa ga irin 'yan films da suwaye da suwaye, irin mutanen dai da suke harkar social media, comedians dai da sauransu, duka suna ta'allaka ne akan YouTube. Sabida me? YouTube a nan za su yi uploading na bidiyon su, bidiyon su ya je duk inda suke so cikin ƙanƙanin lokaci sannan kuma a biya su. Kaga ta wannan hanya kenan suke samun kuɗi. To kai ma ba dole sai kana fim ba ko kana comedy ne za ka iya samun kuɗi da wannan YouTube ɗin. Za ka iya samun kuɗi da wannan YouTube ɗin ko da ta wata hanya daban ce, ko ta zama malami a cikin wannan YouTube ɗin, ko ta zama mai koyar da gyaran waya ko sauransu dai. Duk wata basira da Allah ya baka za ka iya amfani da ita don koyar da wasu waɗanda ba su iya ba a cikin wannan manhaja ta YouTube. Insha Allahu abin da ya dace ku yi, ya kamata ku danna subscribe da alamar ƙararrawa a wannan tasha ta yadda daga na ɗora sabon bidiyo na za a faɗa muku kai tsaye insha Allahu. Wannan ita ce hanyar da za ka sami bidiyo. Dole sai ka danna subscribe da alamar ƙararrawa tukunna za ka rinƙa samun bidiyo da zarar mun ɗora insha Allah.